Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Me ke faruwa ne a Kannywood? Abubakar Bashir Abdulkarim, wanda kuka fi sani da Abubakar Bashir Mai Shadda, shahararren producer ne a masana'antar Kannywood da ke arewacin Najeriya. Ali Ibrahim, shahararren ɗan wasan Hausa ne, wanda kuka fi sani da Aliyu Dawayya. Sai gashi kwatsam a wani bidiyo da za ku kalla nan gaba, Bashir Dawayya suna rigima, wanda har in ka saurara da kyau za ka ji Bashir Mai Shadda yana zagin Ali Dawayya. Ko me janyo haka ba mu sani ba, amma ko ma menene muna addu'ar Allah Ubangiji ya sasanta su. Allah ku kace kun barka da gwada wallahi ba Allah waye kin ba maka Allah ku kace kun barka da gwada. Addini ya hani ga auren dole, mami ki daure ki. Yi magana. To auren ke so Brian sai a ga mai. Ban za mu na biki da kai nake, kai da kai nake. Kai Brian da wallahi sai ya zo sai mun yi far ubani da kai. Kawai ya mun tsakani ni da ku. Ba dama ne abu da ku nake. Ban zaye mu na kai kawai na fuda na ƙara fuɗe aure nake so ayi mun aure nake so. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. To dai irin bidiyon da nake yi na wannan rawa da waka da yan lokutan nan da dai raye-rayen da bai kamata ba, wanda na san bai kamata ba amma kaddara da waye ya sani ne. Ina neman afuwa ku mutane da ku yi hakuri, insha Allah kan ba ta ƙara faruwa ba. Kuma ga duk mai sha'awar irin wannan abin ba daidai bane, bai dace ba, dan Allah ku kiyaye. Ni ma kuma yanzu an kawo ni inda aka min magana, na ji kuma insha Allah kan ba ta ƙara faruwa ba. An kawo ni Hisba ba na sharaɗa, kuma sun mun nasiya, sun ɗauke ni cika san ɗansu, sun mun nasiya irin ta yacce uba zai wa ɗansa. Kuma na gode, ina godiya, na ji daɗi da haka, ina godiya, na gode a rasa da alkhairi.